Lala kuma gida da Allah. A'a. Ka biyo ni, in ba ka da kunya ka biyo ni. Kana ji na? Wallahi yaron ne gaba ɗaya sai bi na yake. Iya biya ta kura min billahi. Dan Allah baka ci min kaniyar shi. A ci kaniyar sa, kaniyar shi da Allah. Kai ne hanka ya ce ba za ka bi shi sai ka bi shi ko? To zo nan su ko. Zo mu je mu raga. Wallahi wani azalumin ne dole ka ce ai kora mai shi gida ko ya zama dukan shi. Ne mu kun ya dan duka mai da hankali. Wallahi Allah yi shiru. Waye kai kake duka yaro? Ni ba ku ce mai. Wannan kan yaro ba ku ce shi. Ai nan da kake gani.